Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana da kauri da yawa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Muna taro na ɗalibai na ɗaliyashi. Na zo magana, na zo zan yi magana. Ci gaba da kasancewa tare da Kowa na iya bari ki shi domin ya ji me na faɗa. Don Allah saboda haka ku yi shiru. Wannan na daga cikin miliyoyi da yake gudanar da lamarin nan. Idan ba kuɗi ba ra'ayi ba. Don Allah ku yi shiru. Don Allah daga gefen ba zai wai wasu ma ana ce musu don Allah amma suna su. To, kamar da kowa ya sani cewa a guri da bayan ta suka kai da cikin wannan gida mai albarka. Nan da muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So akwai magana da muka yi kwanaki Ka ji ba kawai. mata ba shekara ɗaya kenan na magana contribution na wiki na 200 wanda mun yi kokari bayan da gaske mun gudanar da shi a farkon fara amma daga baya an zo an samu cika ta tsaya a kai duk Allah ku shiru mana duk Allah kuma shi zai yi don Allah wata shagu don Allah Wala bana magana bane wallahi. Bana magana ka cigaba magana ka kawai dan labai. ba na so mu yi a wace cewa wani Kai maganan ka kawai. Kai maganan ka kawai. so a cikin contribution din da muka yi na 200 Allah ya taimake mu Abubakar ka sai da kyau. Ina daukan ka. Allah ka yi kyau. so Allah ya taimake mu mu yi kokari mun gudanar da shi har zuwa wani mataki amma bari da gaske gaskiya na yi magana lokacin da muka yi general meeting na association a cikin makaranta Duk wannan duk gauraye ne. na ce akan cewa an ga 100% samu 30% ne aka yi kokari mun gudanar da wannan meeting wanda kuma a cikin 100% idan tana da 30% gaskiya is very poor ya an yi poor sosai duk da cewa wannan 30% ne ya bayar da huge amount da nauyi amma ba expecting haka ba a cikin wannan 200 din da aka contribute na wuri mun samu 80,000 da yawa kuma da ba Da Allah saurara, this is a very important issue. da Allah a previous a kwanan muka yi a cikin makaranta mun samu 80,000 kuma mutane da muke da shi kwanan mutane da muke da shi mutane da 108 wanda kuma ba mu kai mataki ba mu kai ba mu ci kashi 70 ko kashi 50 ba mu kai ba abin da muke da Don yar gaba. to an zo an ja da wannan an samu wannan akwai wani alƙawarin da ya daɗe da soko a kan namu muna da 88 ko akwai wani alƙawarin da ɗaya daga cikin 83 no 83,000 akwai wani daga cikin wayansu daga cikin mu da suka yi alƙawari suka turo ba su bayar da kuɗin su ba a wannan lokacin da suke da mutu ɗaya daga cikin suna akwai Mr. President Malam Musa Aliyu Taraki sannan kuma akwai Ali Ibrahim Usman ya bayar da 8,000 ya bayar da 8,000 za su iya kenan so amma kudin sun daɗe suna ham ba su shigo ba sai na ganin last few months ba wanda Asiya aka turo mata da na 8,000 Ali Ibrahim Usman Musa Aliyu Taraki kuma daga can suka same sarki ya turo min da nashi ya zo da sarki wani kuwa ya zo da sarki so abin da yana daga ciki yanzu dai a cikin 88 mun samu ƙari 8,000 ma ga 5,000 ya samu mun samu rage 13,000 ya kama 100 da na a 93 ko da shida samu 13,000 sannan kuma akwai wasu ɗayan profit ɗin da bank suke bamu 323 da aka makon bayan wata uku da suke bamu shi ne aka haɗa da wannan shi ne ya bamu 101 a cikin akan namu 125 da kobo shida abin da ke cikin akan namu so 101 da naira 23 da kobo shida
abin da yake ciki so daga cikin wannan kudi kuma kudi da muka hada na get together bai kai mu ba kudi da aka hada wayan su ko dubu da wayan sun bayar da 5,000 wayan su 1000 wayan su 1,000 wayan su 3,000 wayan su 1,500 gaba ɗaya bai kai mu ba wayan su 950 bai kai mu ba amma Mr. President ya cika mata 50 ne so kudi bai kai mu ba mu yi kokari mun cire 50,000 mun cire 50,000 daga cikin kudin association cikin 101 da shirin da naira 23 da kabo 6 mun cire 50,000 mun kara cikin bikin kudin get together so in accumulation abinda muka kashe kuma a wurin bikin get together abinci mun kashe 54,600 kai ba ci a fara shako ba. Kudin da muka samu, salamu alaikum, kudin da muka samu a contribution na get together, mun samu 90,500. Ga 'yan matan mu dai ga sun an gina ba ba. Mun kashe 54,600 a abinci. A wadda expensive mun samu a sofiri da ruwa mun kashe 17,000. Mun kashe 17,000 a abin zaƙin da ruwa. Sai kuma kujera mun ɗauka a 4,000. Kowane pieces ɗin kujera naira 50 ne. Mun ɗauka pieces 80. 4,000 kenan. Tebur kuma mun ɗauka pieces 16. Pieces 15. Kowane guda ɗaya 300. 300 sau 15 ya bamu 4,500. Sannan kuma wannan farin kyallen da yake kan tebur kan sorry. Mun ɗauka su kowane guda ɗaya 350. 350 shi ma mun ɗauka guda 15 daidai tebur ɗin. A ce ba banza ba ne. Shi ne ba mu ya ba mu 350 sau 15 ya ba mu 5,200. Sai kuma kyamara fasi kyamara man ɗin kenan mun ɗauke shi 15,000. Zo ka ɗauke ni. Sai kuma musulmai bayan samuwan da ba na rasa ba. Mun samu 15,000 mun kashe. Wallahi ina cikin farin ciki sosai sakamakon 89,600. na 89,600. taro mai albarka. Ina kama Akwai fuskoki da breakdown din. tunda mun gama adashi shekara ta 2014 wato 2014 gaskiya na yi kwana biyu wasu matan ban taɓa gansu wasu mazan ban taɓa gansu amma a wannan taro dai alhamdulillahi suna an ga kowa da kowa kuma wannan lamarin Allah ya sa mishi albarka a ciki yan uwa sun bayar da haɗin kai matuƙa haka wannan abu ne na farin ciki sosai a kai mai kiran da nake kara mana shi ne ci gaba da yin hakan yana kara haɗin kai matuƙa gaya game da wannan lamarin fatan yan uwa za a ci gaba da bayan haɗin kai wallahi abin yana birge ni matuƙa. How can we contribute and how to raise our I think this is what we need to observe here. Idan ba zan manta ba a zan last zama mun yi magana kan yadda mu tara yana da concept. Amma ya ba da wahala. Wanda da kyan an yi wannan haka na wanda
amma zan mu ba da mawada wata wasu sun yi da ba to yanzu nan wani irin method ne kuma strategy da zai a this time around so you come up with an idea cewa why not but don't make it national simple in the sense that in theory a gaba ɗayan shekara maza da su kawo naira 2,000 mata naira 5,000 a shekara gaba ɗaya idan daga yau yanzu na gaba 10,000 da kasan shekara mai zuwa ba ku da gaba idan kuma yanzu na gaba naira 500 da fara bamu daga naira 500 yanzu next month gaba 500 wani month gaba 500 har kamin shekara ya zuwa ma ka san cewa ko 10,000 da kana gani da shi shekara I think this should be more easy. Akan wannan 200 gaba da kan bude abin ya zama open discussion. Ya zama open discussion ko ba da shawara. So, Baba Isa. Sheikh Dogo. Ta Ibrahim. Shamsiya. Barkanki manyan matan kasa. Boy. Ba da ma za zo suna na yi koya ne ko shi billahi ga ma gaskiya yan uwa sun bayar da haɗin kai matuka ga kayan abincin nan dai gashi a shirye ana shirin zuwa da shi a zo a bawa su a barkanci sannu sannu After rigorous deliberations and pay, we came up with this very solution. Cewa mazaje in an entire year, kowa zai ba naira 10,000 shekara ɗaya. Amma mata shi 5,000. Amma za mu ba da dama, za mu ba da kofa. Mutane biyar akalla, 3 maza, 2 mata, su ba da nasu shawarwari ya suke da wannan tsarin. In wannan tsari ya yi zamu tafi da shi in bai yi ba then we look for another way za mu yi rage wannan kuɗi insha Allah. So dan Allah in kana da magana na ga mu sai haka sai ka ainihin ba da nasu wannan duk kuma da aka ba da kai ba mun zo magana da ba wanda zai tafi ga wannan duk da ba wanda zai tafi ga amma muna sa ya zama open discussion kuma ya sa bai bada mu da ana yi yana so ka ci ba shawara ne mu sai to tambaya ne tambaya na ga head boy namu na wannan makaranta head boy mai double tenor Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ni na wata tambaya ne farko to nan fada shi. Shine shin wannan banda contribution kenan ko kuma da contribution na aure? Contribution na aure ya zo za yi daban ko kuma daban da shi a ciki?
dama ai dole muna da contribution na aure Na'am. Na'am. wannan idan yayi wani kira fito ne da musa da makaranta Okay, shi ne da da amfani ka. asamu da asamu fito ne da this program bare mu ce a kawo ba Na'am. da kudin ya haɗu da To, shawara na shine idan har mun yarda cewa maza za su bai da 10,000 a shekara, mata 5,000. Wani yana da halin ya bai shi kamar yadda an faɗa a yanzu, ko ba haka bane, tun a farko ya bai shi kenan. Wani kuma sai a karshe. To gaskiya kuma sannan kamar yadda dai ana da kokari da zama ta cewa ana kara tunatarwa, idan mutum zai bai da 1,000 kaga na ko har zai bai da 10,000 din a karba. Ko ba haka bane? Yau da wannan shine shawara ne akai. Na. ana kira ka ana kuma ka message Ya tabbas kware ko ba shi komai. ba wani To shi ke. Na'am, to shi ke. Alhamdulillah. Ga su nan dai. Ga shugabanmu ga su nan. To wannan kai shi zai zama cewa higher the price lower the quality. Higher the price. Abin da ya kai da guda dai shine mu duba mu gani. 10,000 ne yayi wa ko shi kan ba wa yaji. Ba ta da nan wani cewa ba zai samu zuwa din ba. Kamar ni shawara na mu ma da mu kula sai ka zo. Mata da su kula tirifa. Sai dan haka ko wani idan ya bai 10,000 ne ya gani kudin din ba lalle ne kai 10,000 ba. To mutum ya bai 2,000 ka sai ya 2,000 ne. A hankali za zuwa wuce mutum ba wuce ba. Kamar da mun bashi haka dai kuma shawara da wani ba. Mu gani kan namu ya zama hali. Kan namu ya zama hali muna buƙatar hasuwan kai ne ba don kuɗi ba. Ko ba haka ba kan namu ya zama hali. Idan kan ba da kuɗi zai zama mai sauƙi ne. So shawara da ke na a Assalamu alaikum wa rahmatullahi akan batun wannan maganan batun kuɗi da aka yi akan batun wannan maganan kuɗi da aka yi kuna live na TikTok ba wai ba za a yi ba sai kai live a TikTok amma wasu ba su ne akwai da yawa waɗanda za su iya yi za ga bidiyon nan amma majority za a zo a ga laifin kun ga last year mun yi magana akan maganan kuɗi 200 ma kenan da muke ba da a sati 200 a sati kuma wani tukuna za a ce magana kamar hakan ma da muke yi kenan wasu da su biya ba ina ga kuma an ce ana so ya dinga ba da dubu ɗaya Na'am, ka ji maganar manya. ina ga an ce 1,000 ne 200 kenan ya maka wahala to ina ga an ce 1,000 ba wai muna so mu yi wannan abu a lokaci ɗaya ne ba in kuka duba daga lokacin da muka fara Yanzu haka muna bangaren abinci kenan. Ga mata, ga suppliers na abinci, ga sunan suna ta aikin abinci a wannan wurin. Alhamdulillah abinci dai gashi ya adu kala-kala. Gashi nan za a ci abinci za a more matuka. Wannan lamarin ya burge mu sosai sosai. Gaskiya ga dai daga ciki abinci.
Gado muna gaisuwa. Alhamdulillah. Wallahi ga abinci ne. Na mama yana. Kala A ba da gaskiya wannan lamarin ni ba abin da zan ce sai dai ko in ce ina cikin farin ciki saboda taro ne kusan shekaru nawa ke na baya tun 2014 aga 15 16 17 18 19 20 don shekaru ana neman shekara 10 sosai a kai abin gaskiya ya yi matukan birge ni ba kaɗan kaɗan ba da irin yadda aka samu halartar al'umma cikin wannan taro mai albarka fatan yan uwa za a ci gaba da kasancewa tare da mu wallahi ku ce ni farin ciki da irin al'umman da na ga a cikin wannan taro mai albarka fada kin ga man hawa ku shin compulsory ne a kan kowa sannan kuma tambaya na biyu shine daga jinsi ne za a fara contribution din ko sai next year ne za wa alaikum salam na'am Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah da farko ina so ku fara wannan kuma sai da ku ba mu da lokaci wallahi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Da farko duka shawarwari da aka yi musamman daga shawaran Shehu Ibrahim ya shawara Musa da tambaya da Madam Nafisa da wannan baiwa Allah. Da Malam Abdul Shakur. Wato a ginance ma shugaban gaba daya duk abin da zaka yi masa kai shugaba yana da kyau kai shawara saboda Allah ya kai shi cewa wa shawirhum fil amr Allah ya fara wa annabi sallallahu alaihi shawara da sahabbansa fa idza azamta fatawakkal ala Allah so wannan al'amari gaba daya namu ne mutum daya ba zai ji take ce ga abin da za a yi ba shi yasa muka kula abin muka ce a yi shawara ina son jawo hankalin mu da a ce wannan dalili da muka fara dana ya dore da kowanne mutum da ya cikin mun nan abin da zai biya shekara naira 96 mu yi lissafi 96 mu ce times a ce mu nuna nan kama a ce mu 100 kawai 99 mu ce mu ga deputy head boy masanin sakatare na wannan association ga shi na ta jawabi 108 ko muna da miliyan 1,368,000 ina ce kowa da kowa mai basu a ce kan biya 200 ba su gana lazima so ba za mu yi abin da za mu tsora wa kan zamu kana ba kan za mu iya ba malam Musa ya magana da malam Shehu Ibrahim Musa na yarda da maganar su samun ba kai bane a cikin makon da zai kwamfuta naira 20,000 a cikin da yana kai Musa talaka ya bayan naira 10,000 ne yana da kalmi is capable ba za a ce dan kana da shi rubutu da kamar 10,000 ba amma ina so in tambaye mu shin mun yarda da cewa za mu ci gaba biyan 200 na kowane sati din nan idan mun yarda salamu alaikum wa alaikum salam mun yarda cewa za mu ci gaba biyan 200 na wannan sati da muke yi idan mun yarda to mun yarda mai da cewa ba za mu ci gaba ba wannan da wahala ba saboda gaskiya ina shan wahala sosai da shi za su yi da kira a waya za su yi ta biyu abin an fara amma da an gajiya kwarai na yadda da cewa idan aka ce 10,000 ne wani zai ga abin yayin mishi yawa amma idan aka fi abin aka ce naira 200 na za su yi wa badawa za iya to amma kar mu manta idan kana da wannan kudin za ka yi cirewa instant da bada ba wani matsala za ka yi bada wannan kudin shin hasa ina ga tun da daga wani shawar mutane sa'idin daya ina ga zamu biya abin da mutane suna so kawai shi na zuwa lafiya saboda leadership ba wai ko ka zama bin da dictator ne a kai shawara da mutane shi ne shugabanci so ni dai abin da nake shawarar da nake bada shi ne mu yarda da cewa za mu ci gaba da wannan abin daga yau da muka bar nan Baba Isa financial secretary mu zai fara wannan cewa yau za a fara biyan sabon kuɗi din so da lissafin ya balance mishi wancan wanda aka yi baya an yahe za a dora daga sabo ne so amma dan Allah akwai wanda wallahi ba sa biya
akwai wanda ba su biya ba wanda ma bai biya ba sun kai shi wannan magana kula da shi hanya ne ya da yaro ne bai ba so dan Allah sai lokacin ya tafi ya zo ya ce mana ki ba mu kudi mana to Allah samu alaikum akan maganar wallahi kana wani lokaci muna iya kashe kudi shiga da yake man na karshe kamar yadda ana kashe miliyan nawa kuma muni da yawa ba an samu economic crisis ko ba gaskiya ba akwai economic crisis then duk da ya yi idan in ka kashe abu gora da shi gora akwai inflation so saboda haka duk Allah ka ku ba mu wani kan su bari da kashe kudi tax da kudi kira har ya fitar da abu da ran samu a mutum za mu kashe kudi ba mu samu da rika kusa mutum da ba a kira kuma har da allocating kudi kira da kudi abu da kuma cikin wannan kuɗi da aka aje da shi wannan kuɗi. So ya ka duk Allah zuwa annabi kamar da ma da sace kar ku ba mu wahala, kar ku ba mu wahala. Dala yanzu muna aikin very sensible like za zo da abinci. Dala kuwa yanzu ina da expecting abinci wallahi. Ina da expecting zuwa for the Assalamu alaikum. Yau, assalamu alaikum. Allah mu ba da hankali mu da Allah, assalamu alaikum. Kusan na ga abinci a kowa ba. Assalamu alaikum. yanzu haka dai muna jiran zuwa abinci ga dai drinks an yi da mana shi a gabanmu muna jiran ma'aikata masu kawo abinci su kawo mana abinci a saurara What is the solution? Presentation of ka ci gaba mun tasu sun shiru kawai saka cigaba magana ka kawai cigaba magana ka abba ku shiru mana shehu Malai Isaac mike Malai Isaac dan Allah jama'a ku shiru dan Allah sakatare yana bayani ai saurara ga 'yan matan nan dai da wannan makaranta item din da muke din is a very sensitive item. na'am tallafi ne za mu yi wa kungiyar mu gaba daya. na'am Idan kana da karfi ba wannan kungiya tallafi yanzu na donation. Zaka ainihin dawo hankali ba da daga dare. In ka so ka faɗa mana haka bada ka fita da shi ba mishi. Daga naira 100, 1000, 10,000 har abin da kake da shi ka bada nan. Wai da ba su bada kuɗin su na abin da ban suna da shi ka bada an ba su shi mun yabe musu. Mun gurin mu shi ne mu zo mu haɗa kan wannan. So da haka donation is going on. While donation is going on, za mu kira sababbin escort mu zo mu yi tsari ne wasu kuma an canza su saboda shugabanci kullum a ce mutum sai yana yi wasu ma ba za su koya ba
saboda haka muka duba da cewa wasu ma ya kamata mu shirya su cikin wannan tafiya su ma su ba za su tuma wannan saboda abin kada ya zama kullum sai da mutum suna yi da farko zan mu fara daga ɗan ƙasa tunan facing my needs we have organizing committee muna da organizing committee wanda su ne insha Allah under their secretary za su dinga duk abu haka ya tashi da su organizing mana insha Allah daga neman wanda da za mu get together why su za su pilot mana wannan abin duk wanda na kira su insha Allah ya tashi for recognition da Allah da facing my needs I have the organizing secretary or chairman Abubakar Usman Ahmad. Allah, if Abubakar Usman Ahmad is here, stand up for recognition. What Abubakar? Allah, Abubakar Usman Ahmad is the new organizing secretary to this very Aliosa class of 2014. Part of the committee members, we have organizing committee member 1, our very own erudite brother, a very gentle and energetic person who has passion, zeal, and very interested in this very movement. Is no other person but my very own elder brother, Malam Musa Habibu, is the organizing committee member 1. Malam Musa Habibu, we have welfare director. Mene ma welfare din nan? Hausa? We have our welfare director. We have my very own mother, my very own chef, the best when it comes to cooking. We are all, enjoying her, meals and delicious and delicacies in this very program. She is no other person but my very own mother, Malama Hassana Y. Adams. She is our new, you can see she's in charge of our, cooking. Maybe the camera person will reach out here for a picture, inshallah. Hassana Y. Adams, she is our welfare director 1. And we have welfare director 2. She is no other person but our very own energetic, an iron lady, or let me say an iron woman. She is no other person but Malama Adama Aliyu Igashi. She is the new welfare director 2, inshallah. And under the welfare again, our welfare director 3, which I think, based on my assertion, she can cook for Nigeria, but not for Africa. I think maybe this gentle person that I want to call, she can cook for her husband, but I don't know whether if she can cook for the public. She is no other person but Malama Nusaiba Hudu, our one-time class monitor, one-time deputy head. Part of the list again, we have the Auditor General 2, which I would like to call him the man of integrity, man of honor, the man that graduated from the prestigious Ahmadu Bello University Zaria. He is no other person but my own very own brother and controversial friend, Malam Idris Abdullahi. We have also the Auditor 1. Assalamu alaikum. We have Auditor 1. He is also a man, a business mogul, a business tycoon, a person that knows the technical know-how of business. You know how the business entails. He is no other person, but he is the man that knows the health of an animal. He is no other person, but he is happily not married with no children. He is Yayanu, inshallah. He is the Auditor General 1, inshallah. We have in our list our public relations officer, who happens to be one of my all-time. So she is nobody but Baraka Saidu. She is the public relations officer 2. Baraka Saidu, inshallah. We have Piaro 1. We have our Piaro 1. He is no other person but a geographer, a man that knows the technical know-how of the map of Nigeria. If you want to, locate any place in Nigeria without knowing the place, maybe you can just call him on phone and ask him. Abubakar is not other person but is Abubakar S. Umar. He is the PRO 1. Our new treasurer in this very Aliosa class of 2014
She is no other person but one of the most zealous and passionate member of this very, association class of 2014. But very unfortunate, she is happily seated here without a husband. Maybe anyone of us that is interested, you can just maybe look for the person. I will mention her name right away to at least. Our new treasurer is no other person but Halima Ibrahim Garu. She is Halima Ibrahim Garu, new treasurer. Halima, you can stand up for recognition. Our new financial secretary, he is the man beyond our success. He is the man beyond our unity here. He is the man that is very tolerant, very dogmatic, very agile, very intelligent, and is a prudent economist in view. And I lack an adjective to qualify the gentle person that I want to present. He is no other person but our very own brother, in fact, that deserves a meritorious award from this our very own brother, our very own friend, my elder brother, and the king, the 18th emir of Nigeria is no other person but Isa Sheikh. Also in our midst, we have Assistant Secretary General. We have our new Assistant Secretary General, an iron woman. We call her Maman Tahira the Maman Tahir. She is the new Assistant Secretary General. She is no other person but Asia Hamisu. She is the new Assistant Secretary General. In our midst, we have the new Secretary General, a new branded one, a comrade per se, an activist, a public commentator. He is no other person, the youngest lecturer in our midst, and he's running his masters in my prestigious University. He's no other person, my very one we have someone in our midst, but we don't have the which is a total marginalization. And to be just, to be fair and be fair play, you understand, in our dealings, we have our new chair lady. She is the person, she is an icon of unity, vanguard of peace, tranquility, and unity. She is no other person but my very own sister, Shamsia Ibrahim Atta. She is a new chair lady. All these, women and ladies, you are now under the custody of our own very sister, Shamsia Ibrahim Atta. Please, you pay your total allegiance to her, please. Quickly, we have in our midst, we have our new vice chairman. I will mention his name in absentia. We call him Baba in our midst. He's no other person but Rafidu Sheikh. He is the new vice chairman of this very against the class of 2014. Finally, in my list, we have the chairman. He is very old. He has been serving for almost 5 years, but he has never getting tired. I personally call him Al-Awawi, Al-Madani at the same time. The only student, international student in our midst is no other person but Al-Madani, Al-Arabi, Al-Shaykh, Musa Aliyu, Al-Arabi, who is the chairman. Ladies and gentlemen, it will interest you to know that I miss the only person I don't know whether I call his name, our welfare 3 is my own brother, whom I started my secondary school right away together with him. Since from this one, my very own brother, Awal Bashir, he is the new welfare director. So, please, once you see the donation is ongoing. While donation is ongoing, let me just quickly draw our attention. Number one, leadership is a trust. And okay, ba wanda ya ba su wannan magani Allah ne ya ba su. Wallahi inda maybe da mu ne muna ba kanmu da ni ma na shiga ciki.
amma abin da zai baka mamaki an kira sunan gaba ɗaya ba su mana ciki. I serve as the secretary and yau ba ni ba kowa bane. I'm just a floor member. So that is that mulki Allah da ke badawa. Wanda ba samu yau ba su ya wuri gobe na da yawa. Wanda ba samu yau ba su ya gobe na da yawa. Yau din ba za mu da ba da mu mutu a gaba. Dole ba su ya kamata a ci an fara kawo abinci ba. Ga dai al'umma an cika wannan taron mai albarka. Baba Isa su fara kawo abinci mana ba can fa. Ai ba nan tafiya ba sai gobe. Don kwananin nan ga gidan mu nan tattaki don gangara nan bakin Dominos. Ba da misali. Ya magana Allah mu saurara Allah mu ina mamaki ma da kana da control wani ya bada shi bai bada ba yana jin kunya ko wani abu ba haka sai kowa dama shi ne bijiyar da wannan abu gaba ɗaya mutum da yin kuma kan shi ba Lafi mun ga ga abinci tsarin ni a ninawa tsarin ya mu ba wai bai mu ba amma ba sai na zambe ba ga abinci da yanzu haka an fara kawowa. Wallahi ga abinci da yanzu haka yana ta zuwa. Gaskiya wannan abin gaskiya abinci ya abu sosai fa. Abinci ya abu sosai. Ba ce komai ga abincin nan ya adu a gaban kowa. Ya da abinci kan ba ce komai. Za a ci abinci da kyau sosai. Alhamdulillah muna farin ciki da wannan taro mai albarka. Farin ciki ga bangaren mata su ma haka ana ta kawo musu nasu abinci. Ga mazajen nan dai ga sunan ba mata ma kuma suna ta ci abinci. Mu kamar bu ni ma kamata cin ɗanɗana. Yadda ana cin abinci Chairman ɗinmu ya ce ya donate mu wannan tafiya naira 1000
15. Alhamdulillah, gaskiya wannan taro ya yi matukan burge ni sosai. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, to na'am. Okay, magana da rashin ko? Assalamu alaikum. Zan bayana wani wanda zan bai ai. Kudi zan bai. Subhanallah, subhanallah. Ya kamar kana ka. Na'am. 5,000. Na'am, zan bai ba ban bai ba. Zan ada 15,000 ke zan bai. Da Allah sai kamar da nan mun bata. A cikin wannan ba kawo abinci a baryan nan ba. Ya nuna mana mata. Ya nuna mana mata. A madadin mata na rike 1,000. Na'am. Na'am. Kuma ba kamata ba. Baba Isa ba ka abinci na ba Isa. Da yawa fa ga mana ko mata ma. Ka san zai ba mata shafi a gida fa. Ba wani shi na son da matar shi. Maman shi. Wace kwana ka kawo matar ka. The sum of 8,000 naira. 8,000 Dan ka karba. Baba Isa. Wallahi cikin rahari na musu. Zan ta sai bana ta bishan ba ka gane ku. Amma ka ciko karka da muka ciko. Ka ciko ban haka ba kyau ba. Ai ka suwa dan wanka ba kai suwa ta. Amma gaskiya ne ba na ya sarar wani abu ba gaskiya. Na abinci da ke dire zo. Baba Isa abinci a nan ya yi karanci. Ciyama Almadani.
Gaskiya taro ya yi kyau fa, taro ya matuƙa ba ce komai. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Ban san me yasa suna haka ba. Kai ba na abinci mana. Ko ba na wani ba? Gabaki ɗaya kawai kun bani kawai haka. Ni na samu nawa yi. Koto! Ga abinci ne ya zo. Saboda ke gani kuma na bayan gwamnati yanzu nan kana yana. Dana. Kusan jini. To gani bari in gama ina zuwa. To ba damuwa. Na fita? Ba